Assalamu alaikum, kamar yadda ku sani sunana ya mu baba angon Sambisa. To kar ku manta dai ku tafi YouTube channel ɗinmu mai suna Gimbiya Ummi TV. Ku je ku subscribing ku danna ƙararrawa domin da zarar mun sake sababbi ya dinga zuwa gare ku. Gimbiya Ummi TV, ku je ku subscribing ku danna ƙararrawa. Mun gan ku. shi a ƙauna bai dacewa Fauziya jinya ba mutuwa ce ba. Na yi sakire shi a ƙauna na kama ganye, ashe jinya ba mutuwa ce ba. Na yi sakire shi a ƙauna bai dacewa Fauziya jinya ba mutuwa ce ba. Haƙuri Fauzi je ki nazari, taimako kai mini kar na afka hadari. na fahimce a ƙauna kin fi son attajiri. Nai na dama sahibi kar ka ce ba haka ba, ba haka ba. Mai zuban ƙwalla sai ki ya sani jiri. Zahiri kafi maza dubu na alkawari. Na fi son mace mai juriyar al'amari. Tausaya mini sahibi yanzu kai nai ƙudiri. Na tafi Fauziya ni da ke har abada. Sakire shi a ƙauna bai dacewa Fauziya jinya ba mutuwa ce ba. Zuciya ta sa na zama abin tausayi. Kin guje ni dan na kwanta jinya laulayi. Na yi kuka da hawaye da damar da na yi. Fauziya na faɗa son ki ba na ra'ayi. Martabar so aure kai na sanya gaba, na sanya gaba. Wayyo ni Fauziya. Fauziya ki amince zan miki madadi. Ka zo batawar mu kai ne sanadi. Batun aure ni da ke ran lahadi. Kudirar da kami da baya yau ne wa'adi. Ai batu na kuɗi gona ba zai gagara ba. Zuciya ta sa na zama abin tausayi. Kin guje ni dan na kwanta jinya laulayi. Na yi kuka da hawaye da damar da na yi. Fauziya na faɗa son ki ba na ra'ayi. Martabar so aure kai na sanya gaba, na sanya gaba. Bai sakire shi a ƙauna bai dacewa Fauziya jinya ba mutuwa ce ba. Na yi sakire shi a ƙauna na kama ganye, ashe jinya ba mutuwa ce ba.
cewa ban sai jinya ba mutuwa ce ba ashe